Dakarun sojin Najeriya da ke aiki karkashin rundunar Operation haɗin kai a shirya arewa maso gabashin ƙasar sun samu nasarar kashe mayaka masu da ƙayar baya sama da 50 tare da lalata kwale-kwale da kuma kwace musu makamai a wasu samami da suka kai a kusa da tsibirin Kanuram a jihar Borno da kuma Kukareta a jihar Yobe duk da suke a yankin tafkin Chadi. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanar Sani ya fitar ya bayyana cewar sun kai samaman farko ne a daren ranar Talata wayewar garin jiya Laraba a kusa da tsibirin Kaniram inda a nan suka samu nasarar kashe masu tada kayar baya 30. Ya ce sojojin sama da ke aiki a ƙarƙashin rundunar ne suka gano 'yan ta'addan a lokacin da suke cikin wani kwale-kwale da kayayyakinsu, lamarin da ya sanya suka farmake su. Har wa yau a wata sanarwa ta daban da Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar ya ce sun samu nasarar daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kai garin Kukareta a jihar Yobe, inda anan kuma suka kashe mahara akalla 24 tare da kwato tarin makamai da albarusai daga wajensu. Ya ce a daren ranar Alhamis dinnan ne masu tada kayar bayan suka kai harin da aka kwashe kusan sa'o'i 3 ana fafatawa, amma daga bisani sojojin suka samu nasara akan 'yan ta'addan ta hanyar kashe su da kwace bindigo kira AK-47 guda 18 da gurneti 4 da albarusai da dama, duk da cewa akwai sojoji da suka samu raunuka a yayin ba ta kashin. To cikin mayakan da sojin suka kashe su guda 44 har da wani babban kwamandan ISWAP da aka bayyana a matsayin Abu Umar. An shiga fargaba a jihar Borno da ke arewacin Najeriya yayin da wa'adin sa'o'i 72 na mayakan Boko Haram suka sanya don a biya su kuɗin fansar naira biliyan 5 kan mutane 416 da suka yi garkuwa da su bayan harin Ingosha karamar hukumar Gwazo ya kawo jiki. Ƙungiyar matasan kudancin Borno da sanya buƙatar Boko Haram din a shafinta na Facebook ta yi kira ga shugaban kasa Bola Tinubu da sauran masu ruwa da tsaki da su yi kokarin ceto mutanen. Ita ma majalisar wakilan Najeriya ta buƙaci ɗaukar matakin gaggawa kan lamarin bayan buƙatar da sanata mai wakiltar kudancin Borno sanata Ali Indume ya shigar. Ga ƙarin bayanin da yi wa Ahmad Abba. Kiran da na yi a cikin majalisar akan cewa gwamnati ta kara sa himma akan wato mutane mu 416 da suke hannun ɗaya ta'adda. Majalisa kuma ta yarda da haka ɗin ta amince a cikin kudurorin da muka yi jiya a majalisa. Wa'adi da 'yan ta'addan nan suka bayar ya kawo jiki, wani hali yake ciki bayan wannan korafi da kuka gabatar? Jami'an tsaro dai na da labari suna aiki a kai, mu dai kiran da muke shine su kara himma, su kara su yi intensifying tabbatar da cewa suna da hanyoyi daban-daban da kuma akwai bayanan sirri a ciki, ba maganar da za a yi a cikin gidan rediyo ba. Sanata Aliyu Indumi kenan. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya mika wa majalisa bukatar ciyo sabon bashi na dala miliyan 516,333 a wata wasiƙa da ya aiki majalisar wanda shugaban Tagato a Fabio ya karanto a zamansa na yau Alhamis. Ya ce Tinubu zai ciyo bashi ne daga bankin Georges don aikin babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry. Fabio ya mika wa kwamitin da ke kula da harkokin ciyo bashi na cikin gida da ƙetare don yin nazari tare da baiwa majalisar bahasi nan da mako guda. Majalisar dokokin jihar Kano ta tabbatar da tsohon kwamishinan wato Murtala Salagaro a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Wannan ya biyo bayan gartar da ta yi masatar da tantance shi a wannan Alhamis din bayan murabusin da tsohon mataimakin gwamnan Comrade Aminu Abdulsalam ya yi. Ministan sadarwa na Ghana kuma dan majalisar dokokin kasar da ya jagoranci gabatar da kudirin dokar yaƙi da auren jinsi Samuel George ya ba da tabbacin cewa majalisar za ta hanzarta wajen ganin kudirin dokar ya samu amincewar shugaba John Dramani Mahama cikin gaggawa. Ya dai bayyana haka ne lokacin da ke gabatar da jawabi a wajen taron masu ruwa da tsaki da kwamitin tsarin mulki da harkokin shari'a na majalisar ya shirya a yau Alhamis. Sam George ya ce babban abin da suka sanya a gaba a yanzu shine ganin amince da kudirin dokar, ganin yadda tuni wasu kasashe irin su Uganda da Senegal suka yi kaikayo suka fara amfani da ita. Ga kaɗan daga jawabinsa. Since we introduced this bill in 2021, Uganda has Tun lokacin da muka gabatar da wannan kuduri a shekarar 2021, Uganda ta kwaikwaye shi kuma ta amince da shi. Ita ma Senegal hakan ta yi, har ma ta yi masa kwaskwarima ta hanyar tsaurara hukuncin da ke cikinsa. Hakanan akwai kiraye-kirayen da muka samu daga ƙungiyoyi masu kima kamar ta Bishop ta Katolika
saboda yadda wannan ƙuduri ke da muhimmanci matuƙa. Daga ofishin babban liman, mai magana da yawunsa ya shaida mana cewa babban burinsa shine ganin an amince da wannan ƙuduri. Na yi imanin cewa majalisa na da alhakin cikar burinsa da kuma ta limaman katolika ta hanyar tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata cikin gaggawa tare da gabatar da wannan kudurin doka ga shugaba Mahama, sannan mu haɗa kai wajen neman sai shugaba Mahaman ya sanya masa hannu. And then we can collectively demand that President Mahama signs the bill. Fassarar kalaman ɗan majalisar Ghana Sam George a jamhuriyar Nijar yayin wata zantawa da tashar talabijin ɗin ƙasar, ministan cikin gida Janar Tumba ya bane kyakkyawar fata na ganin hukumomin ƙasar sun shiga tattaunawa da masu ɗauke da makamai wanda a cewarsa zai taimaka da wuncin zaman lafiya mai ɗorewa a Nijar. Itinikar Alhassan, tsohon ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takara a zaben shugaban ƙasar Nijar, ya yaba da wannan shawara daga hukumomin ƙasar. Kowa ya yi farin cikin jin wannan magana ta hito daga bakin ministan cikin gida. Banda wannan wanga zancen tattauna in kuna tunani shekaru da suka wuce zamanin Muhammadu Isufu da zamanin Muhammad Bazum da shi da kanshi zamanin General Chani na ba da wannan shawarwaru na